Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani ta kuce Asiya yan doma. Ina mika sabon godiya ta ga mutanen da suka ga first video na akan Samir Bala. Ni dai ba zan kira shi Yariman Musa ba, sai dai in kira shi Yariman Tsinannu. Yariman Tsinannu saboda bitili ne. Yau ana cin domin yau ko dan sarautar da sarkin Katsina ya dauka ya baka Samir Yariman Tsinannu, bai kamata a ce ka kira shi da mazinaci ba, kuma mazinan ma yayi da matai wai yayan mahaifin shi. Ka kirkiro ƙarya da sharri ka yi ma sarkin mu ubanmu, saboda duk wanda yake cikin garin jihar Katsina Sarki Abdulmumin Kabir Usman uba ne a gare shi. Jiya na yi bidiyo cikin bacin rai, ban tsaya na baka ansa ba sosai, ne magana dalla-dalla saboda ina cikin bacin rai. Samir Ismail Yariman Tsinannu, yanda baka ji kunyar zagin sarkinmu ba za mu ji kunyar zagin ka ba. Ka ce sai dai mutum ya jera da hanif, sarauta da banci. Wallahi tallahi sarauta da banci. Sarki, ka daina haɗa kanka da ubanmu Abdulmumin Kabir Usman. Uban kowa ne, uban ubanka ne, ubanka ne, uban ɗanka ne, uban duk kowa ka sani a Katsina, saboda shi ne sarkin shi. Kana cewa sai dai a ce uban Hanif ko ya jera da Hanif. Wallahi Samir, kai ba kowa bane illa maci amana. Ka ci amanan masarautar Katsina. A tsintatten magenka a almajirancin ka Badamasi Kabir Usman ya dauke ka. Yau ya kamata a ce ko darajar Badamasi sarkin Katsina ya ci ba tare da kayi mai shari ba, kayi mai kazahin zina, wanda kai ne mazinacin. Samir, kai ne mazinaci. Ni na kira ka da mazinaci saboda ka kira ubanmu sarkinmu da mazinaci. Wallahi Samir, kai ne mazinaci. Samir, maci amana kai. Wallahi Samir, kai azzalimi ne, kai masharranci ne. To yanda kai masarkinmu sharri, wallahi ko ubanka zaka iya yi masharri, saboda babu abin da masarautar Katsina ba taimaka ba. Gadon 'ya'yan Badamasi da kaci, da haƙƙin Samir Badamasi da kaci, ka koma bisa rigan mangal. Ɗahir Mangal tamkar uba yake a wurin ka kira Ɗahir Mangal da sunan ɗan luwaɗi. Samir, kai ne ke luwaɗi ba Ɗahir Mangal ba, saboda idan har za ka kira Ɗahir Mangal da ɗan luwaɗi, kai yaron Ɗahir Mangal ne, kai yaron Ɗahir Mangal ne. To ba za mu sa maka ido ba. Ɗahir Mangal a rana ɗaya yana ci da sama da mutum 1000 kaza, miliyan ma za a ce. Mutum miliyan nawa ke ci ƙasar Ɗahir, hada kai a ciki. Samir, billahi azim ba zan raga maka ba, ba zan ga mutuncin ka ba, tunda baka ga mutuncin iyayenmu ba, sarakunanmu. Ya kamata ko za ka ci mutuncin kowa, wallahi bai kamata ka ci mutuncin sarautar Katsina ba. Bai kamata ka kira Ɗahir Mangal uban talakawa ba, ubanka wanda shine jigonka. Duk abin da ka zama a rayuwarka, wallahi silar Badamasi Kabir Usman ne da silar Ɗahir Mangal. Allah ya ji kan Badamasi, amma wallahi tallahi yanzu rigar Ɗahir kake ci duk inda kake takawa. Amma da yake kai butuli ne, dan akuya ne, kare ne, Yariman munafikai. Yariman, ka ce Ɗahir munafiki ne, kai ne munafiki. Samir Ismail Yariman munafikai. Ba zan ji kunya din babban da bai ji kunya hawa jaki ba. Wallahi jaki ba zai ji kunyar gado shi ba. Samir, ka girme ni, amma wallahi yanda ka kira sunan wa'innan dattawa na cikin garin Katsina wa'inda muke alfahari da su, wallahi Samir, ba zan raga maka daidai da sakan ɗaya ba. Zan zage ka ne saboda iyayenmu ka taɓa, sarakunanmu ka taɓa, masu taimakon al'umma ka taɓa. Samir, ba zan raga maka ba. Samir, ka ci bashi ba ka biya, ka yi menene kai? Ka mance idan kana so, idan ni zan iya tabbatar da akwai lokacin da ka je ka nemi watanni, na ce Samir, idan baka zo ka bata haƙƙinta ba, sai na tona maka asiri a Najeriya cikin garin Katsina. Ka zo ka ɗau 20,000 ka miƙa man da in bata. Samir, ka ce baka yi ba, ka ce baka yi ba. Ina da recording yana nan
I'm ready to fight with you saboda baka ga darajar manyan mu ba, baka neman mu manyan mu mutunci ba a jihar Katsina. Ba zan ji kunya ka, ba zan ji kunya zagin ka ba, ba zan ji kunya tona maka asiri ba. Ka taba sarkin mu, ka taba gwamnan mu, ka taba Dahiru Bara'u mangal ban san shi ba, ina ganin shi ƴaƴan shi na sani, amma wallahi tallahi saboda taimakon da Dahiru mangal ke yi ma talakawa, wallahi ina yin shi. Duk wanda ya zage shi sai na zage shi. Haka Abdulmuni Kabir Usman sarkin Katsina ina darata shi, sarki ne adali wanda bai cin haƙƙin jama'a. Katsina shine sarkin da muka san mu je mu kai ƙara nan take za a an san mu haƙƙin mu ba tare da mun je kotu ba ko mun je wani wuri. Ka san kau adalin sarki ne, amma ka kira shi da yayi zina da yayan mahaifiyar shi, to ba mazinaci bane, kai ne katon mazinaci. Tunda nake a rayuwata ban taba jin an ce sarkin Katsina Abdulmumin ba yana bin mata ko yana shan wani abu ko yana menene, amma Samir kai mazinaci ne. Samir ni kaina ka neme ni da zina, wallahi ni kaina ka dafa Qur'ani ka ce baka neme ni da zina ba kuma baka samu ba. Kaga kai ne katon mazinaci. Idan aka koma wurin Aminu Bello Masari, inuwar da ta baya ta sha ta gaba nan ma za ta sha. Ka yi ma Shema ihu, ka zagi Shema saboda kai capitalist ne, duk inda ake da gwamnati can za ka je. Masari ya ɗauke ka, amma da ya kai tsinanne ne ka kira Masari da mazinaci. Ubanka ne mazinaci, kai ne mazinaci ba Masari ba. Wallahi Samir ba zan raga baka ba daidai da sakan ɗaya. Wannan shine bidiyo na biyu, na rinka yi ma kenan yanda kai wannan abu na munafunci. Allah ya tona ma asiri. Allah ne ke tare da wa'innan mutanen guda uku wa'inda kai maɓatanci, da gwamnan jihar Katsina, da sarkin jihar Katsina, da Dahiru mangal uban talakawa. Wallahi Allah ne ke san su, da shi kenan haka za su je su ta mu'amala da kai, kana bata su, kana bata masu suna, kana kiransu da 'yan luwaɗi, mazinata, munafukai, menene. Alhamdulillah mun gode ma Allah, mun gode ma Allah da ya tona ma asiri. To tun wannan abin da recording din da ya fita naka zaka san cewa Allah na tare da su. Tun nan zaka san cewa Allah na tare da su, baya tare da kai. Kai ne munafiki, kai ne duk inda arziki yake nan kake capitalist. Dan baka da kunya a yi maka sarauta, a baka wani yariman Musa. To yau ni na mai da kai yariman munafukai, yariman son abin duniya, yariman butulci. Kai ba yariman arziki bane ba, kai baka cancanci a baka a jihar Katsina ba. Ya Allah ya Ubangiji ya saka ma wa'innan bayan Allah sharrin da kai masu. Allah Ubangiji ya saka masa sharrin da kai masu na ƙazahin luwaɗi da zina da munafunci. Allah Ubangiji ya fara saka masa saboda ka fara haduwa da irin kannanka suna kiran sunanka, suna zagi. Yanda ka kira sunan shugabanninmu ka zaga Samir, ni na zage ka kutuma bura ubaka, ka zagi sarkinmu, ka zagi uban marayinmu, ka zagi gwamnanmu. Samir ba za ni raga ma ba, ban san ko sisi ga kowa, ban san naira 5 ga kowa. Ina yi ne saboda ina kishin jihata, kuma ba wani ya sa ni in yi ba, ra'ayin kaina ne saboda ni ina da ra'ayi. Idan ina mutum ina yi, in ban yi. Samir ka taɓo ma kanka tsuliyar dodo, na rinka sakan ma bidiyo kenan wallahi har sai lokacin da